Salamu alaikum. Ummi ki kaɗai ne kike zaune a nan wajen? Wallahi ne kaɗai ne. Ina sannu. Ina cikin yini ma na ce bari fito mu na yi hira. Ɗan yana irin kallo ne haka. Maryam, yana ta kina ta faman haske ne haka? Ni ma haka ɗan jiya da na je gidan su Fati take ta cewa ina ta haske. Wallahi haka kawai ne. Ba komai. Ko da yake dai yanzu dai ana sanyi. Sanyi na ma fa zai iya wa budurwa ciki ba. To Ummi ni ma ina jin shi yaman cikin. Ke kin ci gidanku? A'a. Ni na ki raina wa wayo? Me yasa kai da ina ta tambaya ki gaya mini cewa me yake tafe da ke kika ɓoye mini? Yanzu uban waye miki ciki? Ki ga wa miki ciki? Ba kowa. Ta yaki ta mini ba kowa. Sai da in sanyin ne.